maza da mata duk su fito mu fito da har Kaduna ga jirgi na fito Alhaji Haruna sai da zo da aikai ne zaɓin talakawa. Ai ko mama yau na zo miki da sabon labari mai daɗin ina jin ka bani in sha. Sai fakin banta kuci zan baki. Ga wannan. Na gode sashi a nan. Ki dan kalli wannan. Salona ne ba mutum mamaki kafin fara bashi labari. Ya naga ya zama guda biyu. Abin da nake so da kai baran kai wa baban ga shayi sai yanzu ka bani labari. Ka ba maman mu. Ki ta shiga maki dawo domin labarin yau mai zafi ne sosai. Mai gida, ka sani cewa addu'a ya kamata ka yi ba kallon TV ba, amma ka yi hakuri ga shayi ka sha. Mai gida karba mana. Me haka mai gida? Me yasa me ka mai gida? Wayyo Allah dana. Me yasa me ka mai gida? Wayyo Allah dan Allah ka tashi. Me gida? Mamamu, me yake faruwa ne mama? Menene kuma? Baban ka na so na samu baya motsi. Tun nasu nake ta jijjiga shi yake motsa. To amma mu da wancan mutane sun cuce mu wallahi. Yanzu ya mutu bai ban mana komai ba. Wannan gidan ma da muke siya ba nan bane. Da yana malam makarantar firamare, haka aka kore shi aka raba su da aikin su. Sannan aka kwace mai gida, aka ce wai filin gwamnati ne a gurin. Ni ma gurin aiki na nake takama da shi na local government, amma haka suka kore ni. Ba yadda zan yi kuma kaga da shi na dogara. Sai ake ji mama. Bari mu duba kila ma bakin cikin haka ne sai dan suma. Ka duba mun. Allah kakka mata banda kowa sai kai. Mama ki dakata ni ina sa ran ba mutuwa yayi ba. To waya kake ta dukan shi ne? A haka ne zamu gane cewa mutuwa yayi ko suma yi. Ko baki so ya tashi ne wai? Ci gaba. Yawo mama, ya tashi mama. Wai baba ka tashi. Wai me faru ne? Ka ce in kama shayi da na zo sai na ga baka motsi, na dauka ma ka mutu ne. Hakan na nufin ciwon zuciya kenan? Ni dai yanzu mu je in ƙara ɗebo maka shayin ka sha. Ki bani kawai ji da abin da ke damuna mana. Kai kuma, ku bani mana mutu, za ka haɗa kai da ita, ku wani hana na mutuwa. A'a, taimako ne ba. Daga taimako ne yanzu ga ina mun zaba abin da ya samu a cikin matsala. Da ka mutu yanzu to ya zami kenan. Kina tambaya na ne? Tashi sama kawai za ku yi. Ku ma kuma tausaya min da irin abubuwan da suke faruwa da ni. Kun sani ko? Ba za mu ƙara zaɓe ba. Me yasa? Ki duba ki gani mana. An bar talakawa a wani yanayi. Ina ma a ce Haruna Sa'id Kajuru ne gwamna. Ai da mun haye. Ya sun daga yau ba mu ba tsintsiya. Ni ma haka nace. To tsayawan me kiya nan? Wuce ki kawo mun shayi. Baba, idan jam'iyyar SDP ta dawo za ku goyi bayan su? Dole ne. Lalle ba ka sani ba jam'iyyar SDP ta dawo. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. Kace an buga an barki babbar giwa SDP ce nasara guda daya. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. To kuna gano al'umma da ɗaya suna dawowa sun gane gaskiya. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. Na gano taron maza har da mata suna tabbatin SDP gaba daya. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. To ni na gano matasa murna suke suna juye sun rike jam'iyyar da gaskiya. An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. An kace PDP ce mutuwa, wasu ko sun kace APC yaudara. To me zai hana ku zo mi SDP gaba daya? An buga an barki babbar giwa SDP zaki nasara gaba daya. To kowa ba ya shirin zabensa, kowa ya shirin abin zabensa, kowa ya rike botas kaɗinsa, wanda fa bai da shi ya je ya yi sa. In fa kana da shi to kar ya yi nesa, domin zaben 2019 SDP za mu yi gaba daya.